dakata wallahi ko ta halin a ce nayi sai mun yi kuɗi ba wai sai kai kuɗi ba haba kai ko an intelligent sai mun yi kuɗi garin ya za a yi haka bar shi ya gudu garin ya ma ya buge ka me yasa baka sa alburushi ka fasa mai kanshi ba ni dan sanda ne kuma yan sanda ne kuma ni na shiga dan sanda da yakinin cewar zan yi ma al'ummar ƙasa ta aiki tsakanina da Allah duniya plan A din mu ya bi rushe plan B din mu ya rushe yanzu za mu je plan C kwaɗayin duniya. Dakata, na san me ke tafa da ku ‘yan samari, rayuwarku na cikin kwale-kwale. Kanku ba, ni za a yi wasata a gidan nan, wallahi ba isa ba. Kamar kai kuma me aka sata maka? Naira na guga naira har naira 50 cire so garin kwaki a samu wani shaki a gidan nan, wallahi ba isa ba. Hello Fatima, me yasa kwana biyu idan na kira ke waya ba ke son daga wani? Wallahi baby gabaki daya wayan na wanne ta sufa wallahi da za ka taimaka ka saya min wani baby da na gode wallahi. Kamar nawa kike so? Baby na 70,000 kawai. Da 70,000? Kwaɗayin duniya. Ban bure ran mai idan na kuɗi in kama in daure in kulle kawai. Oke, ta nan za ki biyo. Me wannan? Kwaɗayin duniya. Oga na gaya ma ba ni na kashe su ba oga zan kashe yan uwan abokan aiki na oga. Oga wallahi je jinya akwai gagarumin aljana oga. Za ka faɗa ma aljana? Oga gaskiya ne ba akwai matsala wurin nan. Oga ka tana. Shiri mai dogon zango. Wannan shiri zai fara zuwa muku 1 January ranar Asabar da karfe 8:30 na yamma a kan YouTube channel KTV Abuja. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta yadda zamu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora.